Masu kallon mu da sauraron mu wannan tattaunawa ce ta musamman da Dr. Ismail Ancho na sashen ilimin kasuwanci a kwalejin tarayya ta jihar Kaduna wato Kaduna Polytechnic. Da ya mana bayani na ilmantarwa akan matsalar canjin kuɗi a kasuwar bayan fage da kuma tsarin da gwamnatin ta fito da shi akan baiwa 'yan kasuwa canjin dala domin samun sauƙi wajen shigo da kaya. To da fari dakta, akwai masu ganin CBN ta daina baiwa masu kasuwar canji damar yin hada-hada. Ta dinga yi kai tsaye ga 'yan kasuwar kamar yadda ta alƙarwanta. To suna ganin wato baiwa 'yan kasuwar bayan fagen ba zai bada damar baiwa 'yan kasuwar ba, an faɗa ne kawai saboda babu dalar ma a ƙasa. Wai shin dakta me zaka ce? Gaskiya ne akwai wato matsala ta kasuwa ta bayan fage. Ta yadda ana samun waɗansu suna karɓar naira daga official rate kuma suna zuwa suna sai da shi a kasuwan bayan fage. Gaskiya ne, to amma mu san cewa akwai 'yan wanda ake kira 'yan bureau de change wanda gwamnati ta yarda sun yi rijista da su dinga karɓar dala ko pound sterling su saida, kuma idan suka saida ɗin akwai riba da suke samu. To a wancan karan har an zo an dakatar da su saboda ana ganin kamar ana amfani da su ta hanyar harkar ta'addanci da kuma waɗansu amfani da kuɗaɗe na ana halatta kuɗaɗen haram. To wannan yasa an dakatar da su. Amma kafin lokacin muna da kaman bureau de change wanda sun kai guda 5,000 waɗanda a kamar shekaru 2 ko 3 da suka wuce kowanne sati akan ba su $8,000 wanda waɗansu ma ba sa iya exhaust ba sa iya canzar da shi. To a nan lokacin an samu stability na naira ɗin ta daɗe ana sai da ita a abin nan kafin a zo a devaluing wato a rage mata daraja. To amma sanadiyan wannan yasa aka kashe su. So don haka ya zama duk da haka din akwai kasuwan bayan fage banda na 'yan bureau de change din wanda akwai official rate wanda a lokacin ana ba da shi ina jin 400 da wajen 65, sannan kuma a kasuwan bayan fage din ana sai da ita fiye da haka. To ita dama official rate din wanda ake ba daga central bank shi akan ba mutanen da suke halalatattun kasuwanci da kuma waɗanda suke zuwa neman karatu ƙasashen waje da wanda suke zuwa neman lafiya da kuma waɗanda suke waɗansu sana'o'i da aka amince da su. To su ne ake ba su waɗannan. To amma matsalan kamar yadda aka ya faɗi haka ne, akan samu akwai waɗanda suke da rajista za su je su karɓi wannan kuɗin a official rate daga babban bankin Najeriya, amma daga baya sai su zo a yi abin da ake kira round tripping, sai su zo kasuwan black market ko kuma kasuwan bayan fage su ainihin wato sai da su dinga samun riba. So sanadiyan haka yasa ake kokarin aka ce to ya kamata a unifying, kuma IMF da World Bank dama suke cewa a kashe kasuwan bayan fage din a unifying ya zama an bar ma kasuwa tana fayyace darajar naira. To duk da haka din dole akwai kasuwan bayan fage ai, saboda ita babban banki ba za ta iya wadatar da mutane da irin dolar da suke bukata ba. Akwai ƙididdiga da ke na cewa akwai bukata da ake da shi na dala biliyan 12 wanda babban banki ba za ta iya bada wannan ba. So wannan ya sa an samu pressure ko da yaushe ana neman kuɗin dole sai an je kasuwan bayan fage saboda ba za a iya hana ta operating ba. To ya zai a samu sauƙin samun dalar ba tare da an same ta da tsada ba? Abin da za a iya kasancewa a yi shine waɗannan masu tripping ɗin wanda suke zuwa suke karɓar official rate suke saidawa a kasuwan bayan fage, to ya kamata a ɗauki matakai na financial intelligence ta ina aka gansu za a kama su a musu hukuncin da ya kamata. Ba zai yi saboda ba za a yi kama su ba kuma al'umma sai su dinga wahala. Ya kamata a samu hanyar da za a yi ne a tabbatar da cewa an samu financial intelligence unit da zai dinga monitoring ɗinsu ana kama su. Su kuma yan bureau de change din ana iya ba su margin a ce misali idan sun ansa ko kuma idan an ba su daga central bank an ba su misali akan 400 maybe ko kuma a ce 600 ne, sai a ce to su kada su sayar wuce 600 da naira 2. Duk za a iya sa inda muna da tsari a kasar mu Najeriya za a iya wannan tsarin ta yadda za a yi monitoring din su idan aka baka riba kada ya wuce naira 2 misali, dan kada a sa pressure akan babban bankin. Duk wani abu ne da za a yi, amma a ce a kashe black market din gaba ɗaya a ce a bar ma wai kasuwa ne za ta fayyace darajar naira, wannan ba zai yi ba. Abin da aka yi din yanzu kenan yasa naira ta kai 1,000 da wani abu. Dole sai an bada tallafi, idan aka bada tallafi din nan shine ake samu da sauki, kuma ko da misali mutum zai je ya nema din daga central bank to za a iya kamar yadda na faɗi za a iya bashi profit margin kada ya kara ya wuce naira 2 ko naira 3 misali. To ga idan aka yi haka za a samu sauki. Kasashen da suka ci gaba da suke da wayewa ai ana controlling abubuwa, ba za a bar abubuwa kawai haka sakaka su ainihin wato tafi ba. Ko matsalar da ake samu a Najeriya ko da yaushe IMF da World Bank suna ci ana overvaluing, wato ana ba naira darajar da ta wuce kima, dan haka sai ake targe mata daraja. Ai da naira 300 ne da naira 5 akan dola ɗaya, in kuma ka je kasuwan fage akan samu 360 haka da sauransu. Daga baya aka zo aka rage mata daraja aka ce ta koma 379 yan shekaru kamar 3 da suka wuce haka. To daga nan kuma aka zo aka sake rage mata daraja ta koma 400
da ina jin 10 ko 5 haka. To daga baya aka sake rage mata dala ta koma 600 ta koma 400 da naira 65. To amma a halin da ake ciki a official rate din ma in ka je babban banki, saboda yanzu an bar kasuwa ne take fayyace darajar naira, ya zama ana samun ta wajen 700 da wani abu, wanda kuma a waje takan kai 1000 da wani abu. So waɗannan abubuwan da suka tattaru suka sa wato darajar naira din yake ta abun ga. Wajibi ne gwamnati shigo, ba za a ce a bar ma kasuwa ta fayyace darajar naira ba, saboda ya danganta da irin karfin tattalin arziki. Idan tattalin arziki bai kai matakin da za a yi mishi haka ba, idan aka yi hakan ana samun matsala. Shi yasa ake da hanyoyi daban-daban na fayyace darajar naira. Akwai inda za ku yi fixing ku ce kaza ne kawai, kada ya wuce kaza. Akwai inda za a bar ma kasuwan bayan fage. Akwai inda za a yi abin da ake kira manage float, a bari kasuwan ta fayyace, amma idan haka zai wuce kima kuma sai gwamnati ta shiga, sai ya ƙara supply dan ya ragu. Akwai kuma idan darajar naira na ƙara, misali aka ga cewa abin zai wuce kima, to ana iya rage supply din a samu daidaito. Akwai gashi nan akwai hanyoyi daban-daban da ake fayyace darajar kuɗin ƙasa, waɗanda idan aka bi su za a iya cimma nasarar. Dakta, a kwanakin baya babban bankin ƙasa wato CBN ya ɗage takunkumin da ya sa wa 'yan kasuwa domin shigo da kayayyaki wajen guda 43. Za mu so ka yi mana fashin baki, wai shin wannan tsari zai taimaka a samu sauƙin abubuwa da taimakawa kuma wajen tattalin arzikin ƙasa? Ba wani policy ne da zai taimaka sosai ba, saboda idan kika ba za ki ga cewa akwai a cikinsu akwai nama, akwai shinkafa, akwai tumatir, akwai kaji, akwai siminti da sauransu, wanda idan aka bari ana shigo da su daga waje, to na cikin gidan za su samu matsala kenan. Kamfanonin mu za su durkushe, 'yan kasuwan mu ba za su samu su abin nan, musamman harkar shinkafa da harkar siminti da an san buwa yana yi, da kuma maganar tumatir da sauransu. Bayan da za a yi ƙasa ta ce kawai sai dai ta shigo kayayyaki da ƙasashen waje, bayan zai ta za ta iya yi. So don haka ni ban goyi bayan wannan manufan ba, saboda idan aka haka ƙarshen ta zai ainihin wato kashe ƙasa ne. Kuma in ma aka ce za a shigo da su, ba ta ƙasa da take sayar da abubuwa da arha yanzu, saboda akwai abin da ake kira global inflation a duniya, akwai hawan farashi, ga kuma maganar makamashi energy da man fetur yake karuwa. To duk yana abubuwan da ake sarrafa a kasashen waje farashin su yana tsada sosai, ta yadda idan aka shigo da su Najeriya za a shigo da su da tsada ne. Ta haka ko da shinkafa ne da ake tunani da sauran abubuwa, ba wata kasa da take sayar da abubuwa da sauki. Maganar makamashin da ake magana yanzu, ga maganar rikicin Israel da Palestine, wanda shi ma zai sa farashin mai ya tsada a duniya, wato makamashi kenan. To wannan zai sa su ma ya kasance kasashen da suke sarrafa abubuwan ya zama sun ƙara tsada. Hatta China da muke magana, ita ma tun da ta riga ta gama abubuwa na corona, ta yi resume fully, ta shigo cikin harkan hada-hada sosai, bukatanta na energy ko na petrol zai karu, ta yadda su ma kayayyakin su, wannan zai sa man petrol din ya ƙara karuwa, kuma su ma farashin kayayyakin su ya karu. So ba wata ƙasa da zaka ce zaka shigo da abubuwa yanzu wai da sauki. Hatta Ghana nan abin nan hawan farashin sa ya kashi 40, daga bayan ne sauko ya koma kashi 38 nake tunani. So ko da an ce wai ana ba su wannan farashi na naira ko na dala a kasuwan official na CBN, a ba waɗannan kayayyaki guda 43 ɗin, to ba lallai ne zai taimaka ma tattalin arziki na ƙasa ba. Kawai waɗansu 'yan jari hujja na cikin ƙasa waɗanda suke son shigo da kayayyaki daga waje za su amfana, wanda kuma su ɗin ba wai suna da tunanin wai abubuwa su sauko bane ba, ba wai suna yi don su taimaka al'umma su samu sauƙin abubuwa bane ba. Dr. Ismail Ancho kenan na kwalejin tarayya da ke Kaduna, Najeriya, wato Kaduna Polytechnic. Kazalika a jawabin nasa da ya mana, ya bayyana mana cewa in har akwai karfin tattalin arziki a ƙasa, kuma idan ƙasa za ta iya wadatar da kanta da kaya kaso 65 zuwa 70, hakika kuɗaɗenta za su yi daraja. Ma'ana dai faɗuwar darajar naira ya ta'allaka ne da yadda ita ƙasar ba ta iya fitar da kaya ƙasashen waje. Idan kuwa za ta iya fitar da kaya ƙasashen waje, hada-hada zai sa darajar naira ta ƙaru. Don haka tsarin shigo da kaya daga ƙasashen waje kamar ci gaban mai haƙar rijiya ne. Habiba Muhammad Abdulkadir, Cloud Hausa.